Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da warhaka. Yau insha Allah a bidiyon mu kai da zamu nawa kai ce zaka saita wato YouTube tag kenan. Wato YouTube tag ya kasance wasu kalmomi ne wato masu kamanceceniya da wato headline na title din wato sunan bidiyon ka kenan. Misali yanzu in kaga mu yanzu a bidiyon mun sa yadda zaka saita YouTube tag 100% kenan. To kai tsaye wato a cikin wannan din sai kai irin select na cikin kai provided din kalmomi da haka. Kamar irin yadda zaka saita YouTube tag, yadda zaka saita tag 100%, yadda zaka saita YouTube tag, waye irin dai haka zaka dan yi wato kalmomi masu kamanceceniya da irin wato YouTube tag kenan. Wato zaka hada su da yawa dan saboda in mutum zai searching din bidiyon bidiyo wataƙila bidiyon ka ya faɗo a cikin wato wannan bidiyon. Kai tsaye kuna tare da Muhyiddin daga channel din 3D MUNGODE. In kai bako yana channel din tamu ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka na ƙarawa yace da mun ɗora sabon bidiyo zaka sani. Kai tsaye ka biyo za cikin bidiyon na ga za a yi mu saita YouTube tag kenan. Wato a lokacin da ake saita YouTube tag, a lokacin da kake uploading din bidiyo a YouTube, to a lokacin zaka samu damar wato saita YouTube tag kenan. Wato ga misalin kai scroll down kaga wato wannan ya kasance shine sunan yanka kenan. Da kasa kuma ya kasance wato wannan kamar wani dan karin bayani ne ko na ce description, to mu sai muka bada shi akan kaga cewa mun gode da ziyartar channel din mu, ga link din website din mu na kasa wato ko da zaka iya contact din mu kenan. To in kai scroll down kaga wato nan gurin YouTube thumbnail ne kenan, automatic already dama mun riga mun dora YouTube thumbnail din mu kenan. To again ka ƙara scroll down to za ka ga wato gurin da aka sa kaga show more din ne kenan. Kana danna wato show more kai tsaye zai maka bude maka wato kamar haka za ga ya bude maka. To nan da ya bude maka kaga da akwai space da aka sa add tag kenan, wato inda aran making kalli sama za ga wato tag kenan. An baka wato izinin ka sa kalmomi ko da ce harfa daga 1 zuwa guda 500 kenan a gurin, wato shine maximum wato abin da suke bukata a YouTube tag kenan. To kada ka manta already ka je cikin notebook ɗinka dama ka yi typing din wato many words. To mu bari mu je, aga notebook ina dama already na riga na yi typing din kalmomi kai tsaye ko sai ni copy din su wanda suke kamanceceniya da sunan wato wannan title din na bidiyo na. Ka duba za ga da akwai many title, kawai sai na danna copy. Aga wato a lokacin da na copy kai tsaye zan koma wato zuwa cikin website din, zuwa cikin YouTube din mu kenan wato ne face din su. Aga wato gurin tag kaga automatically ina paste din su kaga wato sun bayyana gurin tag. To wannan shi zai baka dama kai tsaye wato in mutum ya sace ba lallai sai ya rubuta complete suna ba, ya hada da irin makamancin sunan da ka rubuta, wata Allah bidiyon ka zai iya faɗo a cikin jerin bidiyon da yake bukata kenan. Kuma a lokacin wato zaka samu abota kalla kenan. Kana next ka ƙara dina next wato zaka yi publishing din shi. Wato in kana neman sai kai samar da YouTube tag cikin sauki ba tare da ka sha wahala ba, kai tsaye ga wato kai check din bidiyon mu na ƙasa, ga bidiyon mu na wanda muka yi magana kan yadda zaka haɗa YouTube tag kai tsaye ta hanyar amfani da website kenan. Kullum ta mu ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka na ƙarawa ce da mun ɗora sabon bidiyo zaka sani.